Assalamu alaikum masu kallo da saurare. A yau muna mai farin cikin gabatar muku da wata na'ura wacce take auna batir idan ya cika ko kuma ya sauka. Abin da nake nufi idan batir yana da caji ko ba caji. Ita na'urar tana aiki kamar yadda ta bature take irin wannan. Wannan na'ura ita ce ga ta yadda kuke gani yadda muka haɗa ta. Kamar yadda muka sha faɗa a bidiyon mu, ga mai buƙata zai iya kira a koya masa, zai iya kira wannan lambar waya ta 0808780121. Na'urar kamar wannan batir ɗin kenan, shi take auna. Idan batir ɗin ya yi ƙasa za ta nuna, idan kuma ya hau sama idan ya cika za ta nuna. Yanzu kamar yadda kuke gani ga shi na sa batira guda biyu. Kaga a mitan mu abin da zai bamu a mitan mu gashi, kaga ya bamu 6, alamun bai kai ƙarfin wannan ba kenan. To yanzu da za mu sa a na'urar za ku ga maimakon ƙwaiƙwayen su kama bai fi guda ƙwaya wanda za ku gani misali gashi da kuka duba kaga alamun ba caji kenan. Kun gani alamun ba caji, kun gani shi yasa ƙwaiƙwayen ba su kama ba, alamun ba caji, kun gani. To amma da za mu sa, kun ga aka gwada wannan batir ɗin, za ku ga a mita nawa ya bamu. Kaga a mita ya bamu 12 da wannan. To kaga wannan batir ɗin yana nuna ya cika. To ita ma idan ka sa a na'urar ƙwaiƙwayen gaba ɗaya za su kama, kun gani alamun shi ne batir ɗin ya cika. To ga mai buƙata a koya masa yadda ake haɗa wannan na'ura, zai iya kira lambar wayar da na bayar a farko ta 0808780121.